Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da zuwa na gabas Global Venture Channel, the Global Digital Community take kawo mana fasawi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A cikin wannan bidiyo insha Allah zamu kawo mana wani tsari na Binance ne da za a samu alkhairi insha Allah a cikin shi, amma sai dai iya kwanaki uku ne wanda ya fara tun a shekaran jiya kuma zuwa gobe da karfe 12 dare zai kare insha Allah, wato gobe zai kare a gobe Asabar idan Allah ya kai mu, wanda tsari ne wanda yake ga waɗanda suka yi referring din mutane. Duk adadin mutanen da kai referring za a baka chance na rolling wani chances wanda zaka iya samun dala 10 ko dala 5 ko dala 3 ko dala 2 duk mutun daya da kai referring insha Allah, wanda wannan baya cikin wancan tsari din da muka yi bayani a videos din mu na baya, wanda ƴan uwa za su iya zuwa su kalli waɗannan videos su ma da mamaki ne da ake samun alkhairi har zuwa ƙarshen wannan wata na August a Binance. Amma shi wannan iya kwanaki uku ne sun kira shi da human day challenge, wanda za a iya winning, mutane za su yi winning dala 50,000 na reward insha Allah, wanda instantly za su baka wannan reward din kuma ka use drawing abinka zuwa spot wallet in ka ga dama ka yi P2P, in ka ga dama ka sayi inda za ka yi ka cira abinka insha Allah. Saboda haka yanzu zan kai mu zuwa ga Binance. Idan kana so ka shiga wannan tsari, abin da kake da bukata shine idan ka je Binance account naka a kan home page na wannan Binance account din, daidai wurin da idan ka shigo home page daidai wannan wurin da waɗannan activities din suke scrolling, kamar yadda muke gani zaka zo kan wannan activities din gashi nan human day challenge. Saboda haka wancan human day challenge, wannan human day challenge shine zaka shiga. Da zaran ka shiga wannan human day challenge din ya bude maka, zai nuno maka duk adadin yawan mutanen da kai referring da referral link din ka suka verify a wannan rana din, kamar waɗanda suke yin wancan activities din na crypto box, wanda duk sabon user na Binance idan ya bude yake bashi 3 BUSD, to wannan dama ce wadda zaka kisa referral link ɗinka, kuma za a baka wannan chances ɗin ka zo. Kamar yanda ni yanzu a yau nayi referring wasu ina ga sun kai kusan mutum 8-9, wanda azin nayi rolling kuma naga na samu, shi yasa ma nace bari in nuna wa ƴan uwa domin kafin zuwa GB ɗin ko ince zuwa gobe karfe 12 dare Asabar karfe 12 dare mutum ya samu abin da zai samu insha Allah. Kamar yanda muke gani yanzu ina da chances guda 4 cikin adadin chances ɗin da na samu a yau, kuma kamar yanda na ga mana na riga da nayi wasu, zan je in kai mu zuwa ga reward center mu ga wancan reward ɗin da na samu a baya da kuma waɗannan wanda zan yi yanzu insha Allah. To abin da kake da bukata nan wurin ne zaka ce go, shikenan zaka yi rolling. Idan kana so kaga ƙarin bayani akan wannan activities din zaka zo nan gurin activities rule. Idan ka shiga gurin activities rule, a wurin zaka ga bayanai akan yanda tsarin yake da lokacin da zai dauka. Gashi nan ya fara ne kamar yanda na faɗa mana a shekaran jiya 24 ga watan 8, kuma zai kare zuwa 27 ga watan 8, wato a gobe kenan Asabar da kuma karfe 12 dare insha Allah. Saboda haka gashi nan idan muka duba zamu ga sauran kwana 1 da awa 4 ne yanzu ya rage, kuma wannan activities period din gashi nan sun rubuta, zaka ga bayanai na irin activities din da zaka yi ka iya samun wannan chance din. To gaskiya chance gashi nan wannan ruwa din yanda suke, akwai 0.5 BUSD, akwai 1 BUSD, akwai 2, akwai 3, akwai 5, akwai 100, amma wannan 100 din margin interest ne. Wannan kaga ba za mu yi listing din shi cikin abin da za mu ce ƴan uwa musulmai za su samu su amfana da shi ba, amma akwai 10 BUSD waɗanda dukkanin su waɗannan banda wannan mai 100 din dukkanin su cash voucher ne, wanda kana yin claiming redeeming din su za su tafi cikin spot wallet naka ka iya amfana kayan ka insha Allah. Sannan akwai tanks wanda shi kuma yana nufin cewa baka samu wannan reward din ba kenan, sai dai ka ƙara yin wani chance din. Abubuwan da zaka yi su ne idan dai har kai successfully referring mutum, koda da light referral ne, koda da standard referral link ne, in dai kai referring mutum ka sa referral code ɗinka ko na standard ko na light, to kowanne ne za a listin maka cikin wannan chance ɗin, za a baka chance guda ɗaya. Saboda haka wannan shine ma hanyar da zaka iya samu da yawa. Wannan hanyar shi kuma na 200 BUSD shi duk cikin awa 12 ne, in dai kai transaction na abin da ya kai 200 USDT buy and sell, to shi ma za su baka chance ɗaya, amma shi cikin awa 12 ake yin duk guda ɗaya. Amma kun ga wannan shi zaka iya yin ko mutum 100 kai referring a rana, to za su baka wannan chance ɗin daga yau zuwa gobe har zuwa gobe karfe 12 dare insha Allah. Saboda haka idan mun koma baya yanzu na nuna mana yanda ake yin abin, gashi misali ina cewa go, saboda haka gashi nan yayi rolling, in muka duba zamu ga yana rolling, gashi nan yana zura wuta ya tsaya akan 5 USD. Alhamdulillah, kun ga you have won 5 USD cash voucher. Saboda haka idan ina so in yi checking ɗinta zan ce check it, sannan zan iya cewa try again, wato idan ina so in ƙara yi. To yanzu wannan ta riga da ta je can, saboda haka yanzu zan ce try again, saboda ina da chance har guda 4 ne. Saboda haka bari in ce try again sai in ƙara cewa go, saboda haka sannan sai in je in nuna mana insha Allah. So bari mu ga yanzu menene zan samu, gashi nan yana rolling. So kun ga yanzu ban samu ba, gashi nan sun ce thank you try again. Saboda haka zan iya cewa wannan try again din still tinda I have 2 chances. Saboda haka idan ka ce go, chances ne, wanda kuma chance din ba wai kuɗi zaka sa a baka ba, a'a kamar a baka abubuwa ne a ce ka bude su, to still thank you na samu. Saboda haka yanzu zamu iya zuwa da ku wannan, amma still baran ƙara komawa domin ƙarar da waɗannan chances ɗin gaba ɗaya. Dama na bar chances ɗin ne ban yi undergoing ba, saboda in yi wannan bidiyo ɗin insha Allah ƴan uwa su san da tsari ɗin, domin su ma wanda duk ya san yayi referring kuma yana sa referral code ɗin shi sai ya yi ƙoƙari ya amfana insha Allah.
to still thanks ina ga sun gaji da bani domin gaskiya na samu alhamdulillahi na samu sama da dala 10 kuma ba wai daga cikin abin da nake yi ba yanzu idan muka je misali wurin ruwat center ne idan da na ce check it din nan to za su kawo ni wurin ruwat center ne idan na zo wurin ruwat center yanzu zamu ga ruwat din da na samu na waɗannan abubuwan da nayi wasu a dazu kamar yanda na faɗa mana idan muka duba zamu ga anan wurin nayi wannan na 0.5 din wanda wannan 0.5 din da nayi gashi nan nayi redeeming din shi azin da safe idan muka duba karfe 12:43 saboda haka anan kuma gashi akwai wani na 100 interest bocha ce kamar yanda na faɗa mana ita ma idan ka ce redeem shikenan zaka redeeming amma dai wannan in kuka duba zamu ga zaka yi selecting wannan pair ne kake so zaka yi wannan trading din da shi wanda mun san margin dai wanda suke yin margin amma ni ba na yi saboda islamically gaskiya margin trading haramun ne shi yasa ma ban yi redeeming din ta ba to muka duba zamu ga anan wurin ina da 2 BUSD da na samu ina da 3 BUSD da na samu ina da 5 BUSD da na samu muka duba zamu ga nan 10 BUSD kenan kuma duka ina redeeming din su yanzu insha Allah za su je cikin spot wallet na misali yanzu gashi a can bayan ai redeeming 0.5 kamar yanda na gaya mana wanda yanzu haka tana cikin spot wallet na to yanzu idan ina so in yi redeeming wannan gashi redeem sai in ce redeem saboda haka gashi nan successfully redeemed saboda haka sai yanzu zan yi redeeming kuma yanzu na yi redeeming wancan zan yi redeeming wannan shi ma insha Allah wanda cash bocha ne gashi nan redeem saboda haka na yi redeeming gashi nan go to spot wallet ina je spot wallet zan gan shi to zan yi canceling na yi redeeming ɗayan insha Allah gashi nan $5 saboda haka gashi nan redeem saboda haka yanzu nayi redeeming din su duka insha Allah da zaran naje spot wallet ina zan ga duka waɗannan reward din da na samu yanzu muka duba zamu ga okay still ina da sauran reward guda ɗaya wanda wannan na 100 BUSD din da wanda ba na da buƙatar nayi redeeming din shi tunda ba amfani zan yi da shi ba interest bocha ne na margin trade wannan shine saboda haka wannan shine hanyar da insha Allah ƴan uwa za su ƙara samun benefit Allah ya datar da mu ya taimake mai mana jagoranci wanda suke sababbi ne a wannan channel mai albarka muna roƙon su da su danna mana subscribe su danna alamar ƙararrawa domin samun dukkanin bayananmu da zaran mun dora